ga jerin jihohi guda 10 a ƙasar mu Najeriya da al'umma musulmai suka fi yawa a cikinta a wannan shekarar da muke ciki. Ni dai jihar da ta zo a lamba na ɗaya ta bani mamaki, na san kai ma za ta baka mamaki sosai sosai. Sai kuma da jihar ku a ciki ko dai kuwa babu jihar ku, inda a lamba na 10 muna da jihar Gombe. Jihar Gombe jiha ne da akwai musulmai, jiha ne na musulmai sosai sosai ba kaɗan ba. Kana a lamba na 9 muna da jihar Zamfara. Zamfarawa fa musulmai ne sosai sosai, akwai musulmai a wannan jihar fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 8 kuwa muna da jihar Kebbi. Jihar Kebbi jiha ne na musulmai sosai ba kaɗan ba, inda a lamba na 7 muna da jihar Neja. Haka zalika ita ma fa wannan jihar na Neja akwai musulmai sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Sokoto, birnin Shehu. Wannan ba a cewa komai, jiha ne na musulmai fiye da duk yanda kake tunani. Inda a lamba na 5 kuwa muna da jihar Jigawa. Jihar Jigawa jiha ne da akwai musulmai, jiha ne na musulmai sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Bauchi. Jihar Bauchi ta zo a lamba na 4 daga cikin jerin jihohi da musulmai suka fi yawa a cikinta a ƙasar baki ɗaya. Inda a lamba na 3 muna da jihar Borno. Wannan jihar na Borno fa jiha ne na musulmai sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 2 kuwa muna da jihar Katsinawa. Wannan jihar na Katsina jiha ne na musulmai ita ma sosai sosai fiye da duk yanda kake tunani. Sai da ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta fi kowane jiha yawan musulmai a ƙasar baki ɗaya ita ce jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa.